Jama'a masu sauraron mu barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na labaran yau na Litinin 28 ga watan Satumbar 2020 wanda ni Yahaya M Abdullahi nake gabatar muku. Da farko ga muhimman kanin labaran. Za ku ji labarin cewa kungiyar nan ta ISIS ita ce ta ɗauki nauyin kaiwa gwamnan Borno zulum hari karo na uku. Zanga-zangar nuna damuwa kan rashin tsaro a yankin Jibiya ya ci ran wani matashi. Gwamnatin jihar Rivers ta kafa dokar tarar naira miliyan 1 ga duk wanda ya karya dokar corona wajen bizne gawa. Kana kuma za ku ji labarin cewar gwamnatin Kwara ta tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa a jihar. Masu sauraro barkanmu da warhaka. Ga labarin dalla-dalla. Ƙungiyar nan ta ISIS ita ce ta ɗauki nauyin kaiwa gwamna zulum hari a karo na uku. Gwamna zulum wanda ya kai ziyara a yankin Baga a ƙoƙarin da yake yi na maida 'yan gudun hijiran ga muhallansu. A ɗaɗɗara da ke yankin Jibiya a jihar Katsina kuwa, za ku ji labarin cewa zanga-zangar da ta ɓarke yau da rana ta ci ran wani matashi zanga-zangar wanda suka shirya ta saboda matsalar tsaro da ke addabar su a yankin na Jibiya, wanda a jiya da daddare maharan suka shiga yankin tare da afkawa gungun mutane a garin. Gwamnatin jihar Rivers za ta soma cin tarar naira miliyan 1 ga duk wanda ya kuskure ya karya dokar corona a wajen bizne gawa. Gwamnatin jihar Kwara ta tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa da jari domin haɓaka kasuwancinsu a yankin. Ƙarshen rahotannin kenan wanda ni Yahaya M Abdullahi na shirya na kuma gabatar muku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kulliyomin domin samun ingantattun labarai daga sashen Hausa na Voice TV Nigeria.